'Yan uwa Hausawa, 'yan gwagwarmaya, barkanmu da aiki. Gwagwarmaya tana aiki, gwagwarmaya tana ba mu abin da muke so, saƙo yana zuwa inda muke so ije, ya je. Kuma Allah ba azzalumin bawan shi ba. Ita fa gaskiya gaskiya ce, kuma wallahi ƙarya ƙarya ce. Ƙarya in ta shekara 1000 sunanta ƙarya, kuma ramin ƙarya ƙurarre ne. To mu dai har yanzu Fulani kuna ba mu mamaki a al'amarinku. Fulani wallahi sun haukace, Fulani sun birkice, Fulani ba sa hayyacinsu. Fulani malamansu, 'yan siyasansu da sarakunansu da 'yan bandit ɗinsu, 'yan ta'adda na cikin daji da na cikin birni, wallahi gaba ɗaya hankalinsu a tashe yake, a birkice suke, ba su da makama, ba su da madafa, ba su da abin da za su dogara da shi. Abu ɗaya da suke dogaro da shi, suke cin albarkaci da amfanin shi, kalmar da suke raɓewa a jikin Bahaushe ne. Kuma mu mun yaye ku, ba ma buƙatan ku, ba ma kalan dangi, ba ma ƙaunar ku. Yanda ba kwa ƙaunar mu, mu ma ba ma ƙaunar ku. Kuma wannan gwagwarmaya mun soma ta daga nan har illa ma sha'a, ba bari, ba gajiya, ba sarewa. Tun da muka soma, to wallahi shege ta fasa. Kuma Fulani, ko kun koma kuna goya Hausawa, kuna durƙusawa kuna musu gaisuwa, ko me za ku ma Bahaushe na ladabi da biyayya, wallahi aikin gama ya gama. Ba za mu taɓa dawowa kaman da ba. Kuma kuskure ne abin da ya faru, har Bahaushe ya nuna muku yadda da amincewa. Yanzu ga shi dai Fulani kun buɗe ƙungiya ta Fulani zalla, kuma ƙarƙashin jagorancin ɗan ta'adda, wanda bai isa ya bar ƙasar Hausa ba ma, ije wata ƙasa. Kamar yadda ɗan Fodiyo ya shiga wannan ƙangi da ya rayu a gidan Hausawa, ƙasar Hausawa, har ya gama rayuwar shi da ta'addancin shi, bai taɓa barin ƙasar Hausa ba. Barin ƙasar Hausa da yake nan ɗan Fodiyo aka je aka fille kanshi, aka ba karnuka suka ci. Shi ne Fulani suke ƙarya, suke ɓoye mutuwar ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo kashe shi aka yi. To haka shi ma wannan Ahmad Gumi da aka ba shi jagorancin ƙungiyar Fulani zalla, ƙungiya ce ta ta'addanci, sai suka ɗauko ɗan ta'adda daidai da tafiyarsu da manufarsu suka ba shi. To su Hausawa, sanda mu Hausawa muka ce mun buɗe ƙungiyarmu ta Hausawa zalla, tsantsa, to ku Fulani da kuka zo kuka dinga kawo ayoyi, malaman mumbari, 'yan ta'addan mumbari, kuka dinga kawo ayoyi, kuna juya su iya son ra'ayinku da manufofinku, da hadisin da yake da ifi wanda bai da ba ma hadisin. Kuka dinga korewa da haramtawa da kafircewa da bijirewa da bai alaƙa da musulunci, wai Bahaushe iware ya yi ƙungiyar shi. To mu yanzu muna jira ku ba mu aya da hadisi da kuma hujjoji na Fulani da suka yi wannan nasin ƙungiyar tasu ta zalla, suka ɗauko ɗan ta'adda suka ba shi jagoranci. To yanzu wannan abin da kuke nufi, ai alhaki ne, kuma wallahi shi tonon asiri haka ike. Fulani kun gama kunyata duniya da lahira. Har abada Bafulatani la'ananne, tsinanne ne, ɗan rainin hankali ne, jahili. Kun bala'in raina wa mutane hankali, ga ku kuma baƙaƙen jahilai. Abin haushi, abin nan yana mugun ban mamaki. Wai malami ya gama ɓata lokacin shi da rayuwar shi, wai dai yana neman ilimi don ya cutar da wata ƙabila. Wannan akwai aikin banza a rayuwar Fulani. A kullum Bafulatani ba zai abin da zai amfani al'ummansa ma na Fulanin ba, ballantana wata ƙabila. A kullum baƙin cikin nan da hassadan nan da kuke ma Bahaushe, wallahi da shi za ku mutu. Kuma ɗaukaka da daraja, Bahaushe yanzu ya soma gani yake hawa kan alfarma da ɗaukaka na daraja a idon duniya. Kuma Hausa a idon duniya an santa, duk inda Bahaushe yake an san mutum ne mai mutunci. Kuma duk inda Bafulatani yake
an san ɗan ta'adda ne. Wallahi rainin wayon Fulani ya yi yawa. In dai har Bahaushe zai yi abu, ku kori abun, ku kore shi, ku kawo musulunci, ku ce za ku shafa abin, ku ce haramun ne, don Bahaushe ya yi ware kanshi, kuna haramta abin. To ko da yake ai mu don kun yi haka ma ba abin mamaki ba ne, tunda har Bahaushe yana masallaci yana sallah kuka je kuka kashe shi, ai mun san wannan abin naku daman haka ne. Ku Bahaushe duk abin da zai yi haramun ne. Ko ibada zai yi a gun Bafulatani, in Bahaushe zai yi ibada haramun ne. Kuna bin Bahaushe har masallaci ku kashe. Bahaushe in yayi ƙungiya ya ware kanshi ku ce haramun. Bahaushe yana gidansa yana kwance ku je ku ƙone ku kori mutane daga ƙauyen. Duk wannan shirin da Bahaushe ya yi ma haramun ne. Ya yi magana haramun, ya yi ibada haramun, ya yi abu kun kore shi kun ce haramun, ku kuma sai ku zo ku yi abin, a ina aka halatta muku? Muna son hujja mai ƙarfi, malaman mumbari, 'yan ta'addan mumbari, Musa Mushen Kura, Bashir mazaunin Sokoto, da Abubakar Riban Tallan Nono, da Muhammadu Sani mazaunin Kano. Ƙananan 'yan iska na social media da kuke zuwa social media kuna tattaro bayanai da surutan da yake faruwa a social media, kuna zuwa kuna zama a mumbari da sunan wai malinta da kuma kare 'yan ta'adda. To mu yanzu ga abu ya faru, ku kawo mana hujja mai ƙarfi kuma ku inganta wannan ƙungiyar taku ta Fulani, tamu kuma ku haramta ta. Tunda ku ne masu halak, ku ne masu haram, to sai ku je ku yi. Bahaushe ya daina zuwa kusa da duk inda wani ɗan iskan mumbari yake da sunan malinta, da duk wani ɗan iskan azzalumi ɓarawo da yake siyasa, da kuma duk wani ɗan iskan da ƙiƙi jahilin da ya nannaɗe jikin shi da kansa da wani rawani wai da sunan sarauta. Duk sarautan fulako ne, malintan fulako, siyasar fulako. To ba mu ba ku, kuma shege ka fasa. Za ku ga aikin Hausawa. Ba kun ce kaɗawawa ba? Mun yadda mu kun ce kaɗawawa, kun ce Bahaushe ba ma guje. To duk mun yadda. Za ku ga aikin wawaye. Za ku gane kuranku. Wannan duk birkicewan da kuke da wani hauragiyan nan da kuke ba zai hana ku mutuwa ba. Shure-shure ba ta hana mutuwa. Kuma duk abin da za ku yi ma Bahaushe na lallami ko na yaudara ko ƙarya addini, aikin banza ne. Na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Har abada, har abadan abada, mu dai Hausawa ba za mu taɓa yadda ba Fulatani ya shigo rigar mu ta mutunci ya ce zai laɓe ba. Ko me za ku ma Bahaushe, wallahi an rabuwa na har abadan abada. Allah bai haɗa ƙabila biyu waje ɗaya ba, kuma ba inda wata ƙabila za ta fake cikin wata ƙabila ba tare da Allah ya la'anci wannan ƙabilar ba. La'anan ne kuke gani a kanku, 'yan iska, 'yan ta'adda, maciya amana, fasikai, maƙaryata. To sai mu ga yadda za ku yi ku goge abin da kuka yi na kore samuwar Hausa da ƙungiyar Hausawa da haɗin kan Hausawa. Duk kun kore, kun shafe shi, kun haramta shi. To ku naku da kuke ku kawo mana hujja, ku halatta mu gani.